Bismillahirrahmanirrahim. Babul hasala zikrillahi ta'ala ba da salatu subhi. Babu kwadaitarwa bisa a tsaya a ambaci Allah bayan an yi sallar asuba. Kwadaitarwa akan a tsaya a ambaci Allah bayan an yi sallar asuba. Ilam Ka sani anna ashrafa waqatil zikri fil nahari cewa mafi ɗaukakar wakacin ambatan Allah da a yini azikru ba da salatu shine a tsaya a ambaci Allah bayan an yi sallar asuba. A tsaya a ambaci Allah bayan sallar asuba. So da yawa mutane suka saba wa kansu yawa mutum zai iya tashi ya sallar asuba amma ana gama sallar asubar da ke zai karasa jan carbi ma sake komawa zai ya kwanta. Wannan kwanciyar ba laifi ba ce amma dai ana tozarta abu mai daraja kwarai ana tozarta abu maɗaukaki. وين عن انس رضي الله An ka kuma ruwaito daga Anas bin Malik Allah ya ƙara yadda gare shi كتاب a الترمذي littafin Tirmidhi da waninsa. قال A yace قال رسول الله Manzala sallallahu alaihi wasallam من yace صلى الفجر في جماعة wanda ya salla asuba a cikin jama'a ثم قال sannan ya zauna yana ta ambatan Allah tabaraka wa ta'ala تطلع الشمس har rana ta fito ثم صلى ركعتين sannan ya salla raka'a biyu كان له كأجر sai ta zama kamar ladan ya je yayi hajji yayi umra wannan zaman da ladan da zai samu kamar ladan ya je yayi hajji ne yayi umra ta matin hajjin nan fa cikakke umra nan fa cikakke hajjin nan cikakke umra nan cikakkiya hajjin nan fa cikakke umra cikakkiya kaka dauka wai ai kamantawa kawai akai a'a ladan ya kai kamar ladan haka قال الترمذي Tirmidhi yace حديث حسن hadisi ne kyakkyawa روينا في كتاب الترمذي وغيره والحسن كالصحة في الحجة وفي تواضع فعلا تبين شو الله dan fodo yake fada hadisi kyakkyawa yanda ake kafa hujja da hadisi ingantacce haka ake kafa hujja da shi shi yasa da hujja kenan a cikin wannan hadisi نعم mun ruwaito a littafin Tirmidhi وغيره da waninsa daga hadisin Bukhari Allah ya kara yadda a gare shi أن رسول الله cewa Allah sallallahu alaihi وسلم wasallam قال ya ce من قال في دبر صلاة wanda ya faɗa a bayan sallar asuba وهو صان رجليه alhali yana mai tankwasa kafafunsa kai ya ce miƙe kafafun zai yi ya tankwashe kafafun nasa kamar a ce sallah yake قبل أن يتكلم kafin yi wata magana لا إله إلا الله ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 مرات ya faɗi haka har sau 10 كتب له 10 حسنات za a rubuta masa hasana har 10 وموي عنه 10 سيئات za a shafe ashuru sayyi'at munanan ayyuka sayyi'a 10 daga gare shi ورفع له 10 za a درجات ɗaukaka daraja 10 gare shi وكان يوم ذلك في حرز min kulli makaruhin zai zamo a wannan yinin a cikin kariya daga dukkan abin ki a wannan yinin zai zamo an kare shi daga dukkan abin ki a gane babbar kariya daga abin ki shine ba wai ya zamo ɗan adam yana rayuwa ba zai ga abin ki ba ko kaɗan amma babbar kariya daga abin ki shine ya zamo an kare ka daga a ce abin ki ya same ka kayi asara da sababin wannan abin ki idan abin ki ma ya zama ya same ka amma kuma riba ka ci da shi to ai wannan sai ya zama ba abin ki ba yanzu misali wanda ya bar yadda 1000 aka ba shi 100 na zuwa nan yadda 1000 ma ba zai masa abinda hausa ake cewa gobarar mai gobarar jiki ko shi yasa wato abinda ake nufi a wannan hadisin babba shine cewa ko da abin kin zai same ka to sai ya zamo dai riba a gare ka in dai ka karanta wannan ba wai lalle abin kin ba zai same ka ba ta zama Allah ya kare ka ma zama abin kin bai same ka ba a to amma babban ma abin dubawa shine ko da ma abin kin ya same ka to sai ya zamo riba ce gare ka sai ka ci riba kai wanda kuma a wannan halin ai ya zama ba abin ki ba ko to وحرص من الشيطان za a kare shi daga shaidan za a kare shi ko hurisa za a kare shi daga shaidan ko hurisa min shaidan za a kare shi daga shaidan ba wato lam yanbaghi li zambi bai dace ba ga wani laifi an yudrikahu a ce ya riske shi a wannan yinin ma'ana in ma yayi laifi a wannan yinin sai ya zamo an gafarta masa illa shirka billahi ta'ala sai ko tare da wani
da Allah wannan dama Allah baya gafarta a tare da wani da shi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wannan hadisin kenan wanda wannan hadisin akwai hujja a cikinsa a shehunnai na ɗariƙo sukan faɗi wata farala a cikin ɗariƙa cewa in kana yi ma ba a rubuta ma laifi zai zama ba a rubuta ma laifi masu inkari saboda ƙarancin ilimi so da yawa suna da awar su ne malaman hadisi amma sai zama a hadisin ma sun yi mummunan faduwa tun daga wannan hadisin a fili cewa da safe in ka karanta wannan har sau 10 to laifin ma duk da za ka yi a wannan yinin ai an yafe ma wa ya faɗi wannan manzala sallallahu alaihi wasallam manzala zai faɗi magana da ba ta bata ja ma ya faɗi hawa kuma ga ɗaya daga cikin gaggan malaman hadisi na duniya ya ce haza hadisun hasan wani hadisi ne kyakkyawa ashe me ya kai a kafa hujja da shi wal usulu kan sai hati fil hujjati bi wa fi taqawutin fa'ala mutabi to a sashen nusohi ma na tirmizi ya ce ya haɗa ingantacce ne hadisi ne ma wanda yake ingantacce wato wanda ita ce wayar abu ya ala daga mahabubi amma ibn hajar ya ce amma a ce sahihu da magana a kai saboda mai a cikin isnadin akwai sha'arun na hausharin akwai wasu da suka ce ba amintacce ba ne akwai wanda suka ce amintacce ne akalla ne in an dubi yadda hadisin ya zo ta fusaku daban-daban ya kai matsayin wato a ce hasanun ne duk da cewa akwai nau'i na garaba yadda a wasu rusoyi na turmuzi ya ce gariba ya ce hasanun gariba to murwaitu a sunan abi dawud daga musulun al-haris tamimi wanda yake sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana cikin sahabbai yana da ɗa mai suna harisu yana da jika ba mai sunan wanda yake sunan su ɗaya shi ɗansa ya yi ruwaya daga gare shi to ya kama daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annahu asarra ilayhi cewa manzo Allah ya faɗa masa daga shi sai shi yace idan sarauta min salatul maghribi sanda duk ka gama sallar magariba ka ce Allahumma ajirni minan nari Allah ka tsere da ni daga wuta sab'a ka marrati faɗa haka har sau 7 innaka idza qulta zalika domin kai in dai ka faɗi wannan bayan ka gama sallar magariba Allahumma ajirni minan nari sau 7 thumma mitta min lailatika sannan sai ka mutu a wannan daren ya zamo ba a kaddara za ka wayi gari ba walaka juwaru min ha za a rubuta ma tsira daga wutar yadda ka nemi Allah ya tsirar da kai to Allah kusa ya tsirar da kai wa za su laita subha haka nan idan kai sallar asuba kul kazalika shi ma dai ka ce Allahumma ajirni minan nari har sau 7 fa innaka in mitta min yawmika haƙiƙa kai in ka mutu a wannan yinin Allah bai kaddara za ka kai dare ba tubalaka jawarun min za a rubuta ma tsira daga wuta Allah zai kare ka daga wutar rawaina fi musnad murwata a musulun imam ahmad da sunan maja da littafin ibn sunim an ummi daga salama sayyida ummu salama matan manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare da gare ta kala tace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza salla subha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya salla asuba ala yakan ce ni as'aluka ilman Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an ya ubangiji ina neman ka bani ilimi mai amfani wa amalan ka mutaqabbala hore min aiki da zai zamo ka karba aikin da zai zamo karbabbe a wajenka wa rizqan tayyiban ka hore min arziki wanda yake halal wanda zai zamo ya dace zai bani iko akan za in bi ka rawaina fihi murwaito a musnad imam ahmad kuma daga sahabin da Allah kara da gare shi anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma wato a cikin littafin ibn sunni Na'am. da littafin ibn sunni ba wai a musnad imam ahmad ba cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yuharriku shafatayhi ba'da salati al-fajr bi shay'in ya kasance yana motsa bakinsa bayan ya sallar asuba da wani abu wa qultu ya Yace, ya Rasulullahi, zai taqulu menene abin da kake faɗa ala yace lambika uhawilu ya ubangiji da kai ne nake neman iko kai nake neman ka bani iko akan duk wani abu da na fuskanta wa bika asawilu da kai ne nake tarar abubba duk wani abu da zai ce zai take min to da kai ne zan taru wannan abu wanda ko ka tare abu da Allah na abin zai iya da kai bika
أقاتل da kai ne nake yaƙi akan lamarinka ne nake yaƙi. الحادث بمعنى ما ذكرته كثيرا A hadisan da suka zo da ma'anar abin da na ambata suna da yawa ƙwarai. وسيأتي في الباب الآتي من بيان الأذكار التي تقال في أول النهار Ma ta ƙarro da sannan abin da idanu za ta sanyi da shi zai zo a babin da zai zo nan gaba daga bayanin zikiran da ake faɗa a farkon yini. إن شاء Zan الله faɗa abin da zai zama mai gamsarwa ga dukkan mai neman haka in Allah ya so. روينا عن أبي محمد المغوي في شرح Sun السنة waito daga abi Muhammad al-Bagawi a littafinsa Sharh Sunna قال yace قال علقمة بن قيس Alqabatun Qais ɗaya daga cikin gaggan tabi'ai yace بلغنا mun samu الله labari تعالى من شيء. نعمة العالم ya ba da salatin subhi cewa duniya tana kai ƙara wajen Allah subhanahu wata'ala daga a ce wai malami ya kwanta bacci bayan sallah asuba. Me ya amfani malami a ce ya kwanta bacci bayan sallah asuba bai tsaya ya ambaci Allah ba, duniya sai ta rika kai ƙara daga haka din inda aka faɗa a baya wato tunda ya fi koyaushe ɗaukaka a cikin yini gaba ɗaya bayan sallar asuba kafin rana ta fito shi ne mafi ɗaukakar lokaci a yini gaba ɗaya kuma an ce shi ne lokacin da ake raba arziki a shi yasa wanda ya tsaya bacci a sannan kamar ya kau da kai ne daga gurbin wannan shi wato wannan littafin yake cewa ga shi mai sharin askaru ya yi littafi musamman mai suna jazirul gana'in fi ma yusannu fi iqazun na'im wato ribobi gwaba a cikin gurin da aka so ko aka sunnanta cewa in ma ka ga wani yana bacci a sannan ka tashe shi cewa sunna ne in ka ga wani yana bacci bayan fitowa alfijir kafin rana ta fito to ka tashe shi saboda an ruwaito a manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce bacci bayan asuba yana tafi da arziki yana tafi da arziki an ce akwai wata kissa da aka faɗa ana mutum wanda ya faɗi kissa wani abdulaziz mai halifa adam cewa ya ga wani ɗansa yana bacci a wannan lokacin ya tashe shi ya ce kai lokacin da ake raba arzikin sannan za ka yi bacci sannan za ka ce za ka yi bacci shi yasa ba daidai ba ne kenan malamai suke cewa shi bacci a iya kasa shi kaso uku akwai baccin wauta shi ne bacci bayan sallar da asar kafin rana ta bari na wanda yake wannan baccin sai ko mai maye ko sheda akwai kuma bacci wanda yake mai kyau da kyakkyawar ɗabi'a shine bacci tsakiyar rana hutun rana ƙa'ila akwai kuma baccin da yake wauta shine na bayan sallar asuba ɗalibai suka ce wannan duk bayanin da ake ba idan baccin ba don wani hanzari ba da ko mutum ma mai da wannan kamar al'ada amma idan ya zama akwai wani hanzari kamar dare ya tsaya yi wata ibada ko wani abu wanda yake muhimmi shi wannan idan baccin ya rinjaye shi bayan a sallar asuba ya kasa bije baccin to wannan dan yayi baccin ba laifi bane ba laifi bane ya zo a littafin akamu sultaniya na mawardi cewa lokacin da wato aka zo ana yakin abdullahi zubair garin harbo majaujawa aka taba wani bangare na ka'aba bangon ka'aba ya ƙone aka ce to sai an rusa ka'aba an sake to sanda shi abdullahi zubair ya nufin ya rusa ka'aba ya aika ga ubaidu bin umayr sai aka dawo aka ce ai yana bacci da ya ce ku je ku tashe shi ku ce ya tashi ya ce kai baka samu labari ba cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙasa tana kai ƙara duniya na kai ƙara wajen Allah daga baccin malamai bayan sallar asuba to akwai dai wayoyi da yawa da suka zo akan cewa a tsaya a bacci bayan asuba kafin rana ta fito abu ne wanda bai dace ba in dai ba wani dalili ne karfa ba kamar yadda aka faɗa a baya Allah da ranar da mu Kana lafiya. ya ba mu iya Saka da tsayawa a gaban sa koyaushe. هات الفاتح قل هو الله أحد صلاة الفاتح
فاتحة صلاة الفاتح. آمين. الحمد لله.